shi da autan mamman shi ne daga bangaren jamus bakin wando shi ma bakudan bakin wando da ratsin fari daga bangaren kudu kai za a yi kera wallahi za a yi ayya autan mamman duka yake ba ji ba gani alayar ramawa yake shi ma kan wai Allah na kai a saki yawwa autan mamman farmaki mai kyau autan mamman alaye autan mamman alaye kai autan mamman ya habu da wuta bugu ya kai shi inda ba shi kenan ba da ka faɗi shi kenan alaye da ka faɗi ya daina dukanka da ka faɗi ya daina bugunka la ilaha illallah la ilaha illallah kura uba ya ce shi kenan bayan haƙuran faɗa a huta mutumar inji kusa tsakanin dogo balan dage daga ɓangaren kudu shine mai bakin wando dogo balan dage hari mai kyau junior ramadan amma bai samu yadda yake so ba to ba shi dai mu gani yadda za ta kama mana tunanin za a kai can junior ramadan shine mai wando ruwan bula ha inda ana haka ta fa wallahi wannan dabban da wahala arabin alau saboda na ga jiniyo ramadan yau duk ya daburce to a daga rajin akan dai a rika kula kowa ya kama cikin san an gina ta jiniyo ramadan kai kula ba daga china wallahi wanda ya kai farmaki amma bai sami yadda yake so ba a rataya in rataya ta ayya a rage rataya dogon dage yauwa dogon dage jiniyo ramadan farmaki mai kyau amma bai samu ba wallahi jiniyo yau jiniyo ya zo a dabirce dogon dage da fake yana kai naushi dogon dage jiniyo ramadan don bane da kudi 15 na ɗaya na da naira 10,000 wallahi ana farmaki mai kyau a wannan dambe ana farmaki mai kyau ya tsuguna jiniyo hali da kyau da samu ba farmaki sauran kuminti ɗaya na dambe gwai Allah na wanda ke naushi daga nesa ba bai sami yadda ke su ba jiniyo ramadan yana kallon kai a hanya lalle a hanya a rika yi tare